Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tabbas jikinmu yana son mu ci abu mai kyau mai daɗi, kuma jikinmu yana buƙatar mu ci abu mai gina jiki wanda zai taimaka mu garkuwar jikinmu domin samun lafiya da kuma kyawun jiki. Jikinmu yana buƙatar, bakinmu yana buƙatar abu mai daɗi, mai siga, mai maiƙo, mai daɗi. Wannan yana ta alaƙa ne da abin da zai ƙara gina mana jikinmu mu samu lafiya, mu samu kuzari. Haka jikinmu, fatar jikinmu ita kuma tana buƙatar sabulu mai kyau, mai mai kyau, ta yadda fatarmu za ta riƙa ƙyalli tana sheƙi. Haka shi babban jikinmu ɗin kuma yana buƙatar kaya sutura mai kyau, mai tsafta, wadda in ka shiga cikin al'umma ba za ka dame su da wari da sauransu ba. Duk mutumin da ya bar waɗannan, babu abinci mai kyau, babu abinci mai gina jiki, ba kaza ba kaza, zai samu matsaloli na rashin lafiya, wanda duk ko da rashin lafiyar ta zo sai a yi ta fama. Haka idan mutum ya bar jikin shi ba gyara, ba wanka da sabulu, ba ɗan shafa mai mai ɗan tada fata, ba kaza kaza, jikin zai yamutse, zai tattare, zai zamanto baya da kyan gani. To haka zuciya take. Wallahi la'azim, duk zuciyar da babu tsoron Allah, duk zuciyar da babu bin Allah, duk zuciyar da babu istighfari da salatin annabi, duk zuciyar da babu bin shari'o'in Allah, babban abin duk zuciyar da bata karanta alkur'ani, haka take a yamutsa a tattakure. Domin shi bin Allah, bin dokokin Allah, bin alkur'ani, karanta alkur'ani shine abincin ruhi, kamar yanda abinci na yanda jikinmu na zahiri yake buƙatar abinci mai gina jiki, to haka bin Allah abinci ne na gina ruhi. Mu san da haka. A duk lokacin da kaga mutum yana burge ka ko tana burge ki, wallahi al'azim, in dai babu bin Allah da shari'ar Allah, ba daɗin zaman duniyar nan take ji ba. Kai dai kawai ka ganta tana hawa abu mai kyau, ka ganshi yana hawa mota mai kyau, yana cin mai kyau, amma wallahi al'azim, wannan duniyar dai da suke yin yaƙi don ita ba sa jin daɗin ta, bare kuma lahira. Bin Allah kaɗai shine yake gina zuciya, kuma shine abin da zai sa maka relief, ka samu sauƙi jin daɗin zaman ita wannan duniya, duk da ba mai daɗin bace, kuma kai ne mutumin Allah. Saboda haka dole ne duk in al'ummar take so al'amarinta yayi kyau, yayi tsari, ya sa a samu abin da ake so, ko ga jam'u, ko ga ɗaiɗai, ko ga gida ne, gidan da ba a karanta alƙur'ani sunan shi masbada, shine bola. Saboda haka mu dawo mu bi Allah. Allah yana tare da mu, mu ne za mu bi Allah, ba Allah bane zai bi mu. So rashin bin Allah shi yasa ake ta samun matsaloli. Wannan ita ce nasiha ta. Allah ya muna rahama.